dan addini Allah tabaraka wa ta'ala idan an zo yaki sai a ce to a je a fito a yanzu ba saboda an daina yaki kaga ai duk ba iya doki sai gidan sarauta ko sai koyon takobi wajibi wasan takobi ya kamata a koyi wasan takobi a yanzu ba a yi an bar waɗanda ba kaɗai su suke rike makami wannan kuma ba daidai ba ne abinda musulunci ya ce wa idulakum masadatun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi ko haka Allah ya ce wa idulakum ku tanadi abin da yake gare ku min quwwatin na kare kanku na karfi kowane irin makami ne kare wanda zai kare kanka bature yana cewa self defense ko kare kai babu laifi a cikin addinin Allah Allah ya ce ku tanada har zuwa wa min ribatil khayl da dawakai in garmomi turhibuna bihi alwan da za ku gigita magauta makiya addinin Allah to wannan kenan